Idan na faɗa abin da matata ta yi sai kowa ya tsane ta, in ji G-Fresh. Ungulu na shirin komawa gidanta na tsamiya shi da Baby Nice. Duk wani boye-boye dai ya ƙare, ta tabbata auren G-Fresh da Sayyida Sadiya Haruna na fuskantar barazanar wargajewa tun kafin a cika wata ɗaya da shagalin biki, da ɗaura auren ku wata ɗaya kenan da sati 2. Tun bayan dawo Sadiyan daga aikin hajji dai, wasu suka fara lura da rashin walwalarta. Babu wani rawar jiki irin na amare, inda Hauwa suke cewa ta fara da na sani ne da auren, wanda G-Fresh din ya fito ya bayyana ba da na sani take ba, shi ya hana ta yin bidiyo a shafukan sada zumunta, amma ba wannan dama take ba. Da yin wannan washe gari sai shagalin biki aka gani ana cashewa ango har da kukansa na murnar tarkonsa ya kama kurciya. Yayin da ita ko amaryar ta kuranta angon nata ta bayyana shi din wata addu'ar ta ce da Allah ya amsa. Dama ta dade tana addu'a samun miji na gari. Asali ma a umara da ta je ta roki Allah kar ta koma aikin haji ba tare da aurenta ba, inda Allah ya amsa addu'ar ta ya bata miji na gari. Sai dai fa sati ɗaya da biki sai aka fara lura da amarya ta goge komai na bikinta a shafinta, gami da canja suna daga matar G-Fresh zuwa ainihin sunanta da na mahaifinta a shafukanta na sada zumunta. Lamarin da ya fara jefa ayat tambaya a wurin nasu, kafin daga bisani ma aka ji cewa angon yayi yaji. Mutum da ya fito ya bada uzurin rashin network ne ya saka ya bar gidan, ba yaji yayi ba. Sai dai kwatsam a jiya sai ganin bidiyon G-Fresh din aka yi cikin yanayi na rashin lafiya, yana faman nishi gami da bayyana yana cikin tsananin rashin lafiya. Sai wasu 'yan mata ne suka taimaka suka kai shi asibiti. Lamarin da wasu ke tambayar to ina matar tasa? Wasu ko na ganin ko kokarin jawo hankalinta ne ya saka ya bayyana 'yan mata sun taimake shi. Oyo Allah na. Jama'a, ina cikin wani hali. Ba ni da mahaifiyata ta rasu, mahaifina ya rasu, ba ni da wanda zai kula da ni. Allah ya arzuta ni da mata ta gari. Tun safe ba ni da wanda zai kula da ni, sai wasu 'yan mata ne saboda 'yan uwana ba su san gidan da nake ba. Ayyo Allah na, Allah ka arzuta ni da mata ta gari. Allah ka bi mana haƙƙina, Allah ka arzuta ni da mata ta gari. Lamarin da ya kama fim bayan karfe ya murmure aka gan shi ya fito yana yi wa 'yan matan nan godiya, ciki har da Baby Nice, budurwar da ya koma gurinta bayan sun samu saɓanin da Sadiyan kafin auren su. Inda a ƙarshen bidiyon yake bayyana ya ji matar tasa tana wasu maganganu a live, inda ya ce da zai faɗa abin da ta aikata da sai kowa ya tsane ta, amma ba zai faɗa ba, kuma har yanzu da igiyoyin shi uku a kanta. To alhamdulillahi yau jiki yayi ƙarfi, yauwa jiya ko magana ba na yi, gani har nayi wanka ma zan tafi shagon salon dina an ga yara na suke aiwatar da aikin su yau. So alhamdulillahi na son yi amfani da wannan damar in gode wa 'yan matan da suka